Allah yana da aljanna biyu amma an kara mai biyun nan ban taba dora ba sai da ya bada ishara domin Allah ya ce wa min dunihi ma ka gane ko banda aljanna guda biyun nan ka lura ko to akwai wasu biyu kuma isa kowane mu'mini zai samu aljanna har guda fulu kowane daya fadi shi ya kai fadi sama da kasa Allah ka sa da mu amin inna muttaqina fi jannati wa uyunin al-uyun shine magudana ruwa na nauyin giya da zuma da ainihin ruwan dadi da kuma dodo na gaya muku kuma suna gudana kashin karkashin katanga ne gefen jikin bangun gidanka suke gudu kuma ba suna cikin pipe bane ga su dai ruwan amma suna gudu haka nan saboda yadda na aljanna yake kenan na garin ku din ba sa pipe ba kawai tinga ya jike eh su ma na aljanna inda suke kenan ruwan ne kawai yake gudu cikin abin kuma ga su nan layi daban-daban guda gudu wani bai sake ma wani kuma giyan dadi shi daban ne ba irin na dangan sun shashe su ba tare ba ka san dangan su ka kurba abin sai kaga fuskar su ya dani can amrul lazzati lishari eh mai dadi ga duk wanda ya dibi zai sha kuma bai dauki hankali ba irin na dangan ba dake mai da kai ba hukaci Allah ne ka kiyaye wanda duke so ya sha wannan can to ya kiyaye na hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya sha giya a nan duniya ba nan tashin kiyama ba zai sha ba mun gane ko to amma idan ya tuba ya ga Allah ya kai shi aljanna to da shi za mu kofara insha Allah to Allah ya kiyaye to ji ga udkhuluha bi salamin aminin udkhuluha ku shige ta bi salamin imma bi salamin nan ku zuma kuna gaida juna a lokacin shigan aljanna ko ya zama mala'iku ne za su rika gaida ku ko Allah kanshi ne zai gaida ku ya yi muku barka da sauka waɗannan duka malamai sun fassara shi ka lura ko saboda udkhuluha bi salamin ku shige ta a cikin gaisuwa ta aminci na sallama alqur'ani yana cewa salamun qawlan min rabbir rahim idan muka zauna cikin aljanna za ku ji gaisuwa daga Allah Ubangiji wanda yake mai jin kai shi da kansa ne zai bayyana wa mutane kowa da kowa yana kallon zatin Allah ga yadda Allah yake yana gaishe ku haka za ku amsa kuwa alqur'ani yana gaya mana idan mun shiga aljanna gidajen mu aljanna muna da kofa daban-daban da yawa wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fadima ukubata malaiku za su shigowa ta kowace irin kofa suna muku gaisuwa ta aminci hankuri da kuka yi duniya kuka bi Allah kuka yi azumi wurin nan tin hours eh to da shi Allah madauki sarki zai turo malaiku suna zuwa suna muku gaisuwa sa'an nan mu da kanmu za mu rika gaida juna da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa ahiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin sai sa udkhuluha bi salamin nan ya shafi wannan gaisuwa duka baki daya gaisuwa tsakanin ku da juna gaisuwan mala'iku gaisuwan da yafi na duka shine wanda zai zo daga Allah madaukakin sarki sa'annan aminina kuma kuna cikin cikakken aminci za ku shiga aljanna a cikin gaisuwa da kuma aminci lugan salam shine aminci kuma lugan salam da shi ake gaisuwa shine gaisuwar musulmi shi yasa yin atafi a bisa kan aminci sai ya nuna kawo aminina shi ya nuna salamun farko na gaisuwa ne ba na zallan aminci ne irin wannan ba to yasa ba za ka ce udkhuluha bi salamin ku shige shi cikin aminci aminina kuma cikin aminci ba eh to amma zai yi ka fassara shi haka amma idan ka fassara shi haka Hausan wani abu daban za ka gaya mishi za ka ce udkhuluha bi salamin ku shiga ita aljannan nan cikin aminci aminina kuna aminatu kun shigo cikin aminci sannan ku kuma yanzu Allah ya amince ku magana yayi wani Allah madauki sarki shi ne masani saboda idan mutum ya shiga aljanna wani abin tsoro ya kare manan aminci kenan ka zama kana da peace inside kana da kwanciyar hankali ba abin da zai raza naka to shi ne kana da aminci amma matukan mutum yana tsoron wani abu yana shakkan yin wata ya mutu stop ba za ka yi ba abin yana ba
yana gudun in yayi wani abu gurin aiki alkoyi eh yana gudun ya yi kan ta safe tashi ba kaza to bai shi bai da aminci to aljanna in ka shiga komi komi da ya shafi irin wannan an dauke maka kai zama ne kurum na kwanciyar hankali da zaman lafiya da jin dadi saboda haka idan an shiga aljanna yan uwa musulmi an kare ma kowa ni'ima don haka a nemi aljannan nan ayi hankali da duniya da abin da ke ciki Allah kai mana da kyau ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين ونزعنا ما في صدورهم من غل إذا مسلم شجع الجنة نزعنا زام فد ما في صدورهم أبندك يتكين زكاة تنسو من غل نوات كوفي كوباج الرئيد كي سكاني سجونا سوء الدنيا wannan آية wani su malamai sun ce ya sauka a bisa kan kabilun makka guda uku su ne banu hashimi da banu ali da banu taimi su banu ali cikinsu sai dina umar ya fita su kuwa banu taimi cikinsu sai dina abubakar ya fita banu hashimi kuwa uwa uba su ne dangin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam an ce a farko lokacin jahiliya an zo an samu wata rigima da fada a tsakaninsu ta tuta irin wannan abu yana iya taso idan mutum cikin wannan gida ya gamu da shi ya gaya mishi wani batun banza ce ku dama mun mene ku dama mu da ku akwai kaza sai sa ba wuya an iya an riskiya wannan fada ya taso to da addinin musulunci ya zo waɗannan mutane suka musulunta ga Ali banu Hashim ga Abubakar banu Zaid ga sayyidina Umar banu Ali musuluncin da yazo ya hada su na za'ana ma fi su duwaye min gilli ce muka fitta duk wani kofe da wani gaddaba da wata bacin ran da ke tsakanin su muka fitta shi to amma idan muka bi isharar wannan aya za mu ga yana magana ne bayan an je aljanna saboda innal muttaqina fi jannatin wa udkhuluha bi salamin amin sannan wani zala ba fi shi dole yana isharar cewa yan aljanna bai yuwa a je aljanna wani na aljanna wani na aljanna amma ba shi dadi su kana su wannan bai possible saboda shi ba bai sun ce idan an tashi kiyama in an gama mutane isani kowa ya cancanta ya je aljanna akwai wani wuri da za su zo a tsaya duk wani mutumin da ya je ba je aljanna amma zuciyar shi da wani dan aljanna akwai problem to wurin za ta kafar da su she in sun yi su rubutu kula Allah ya huta sakalin su sannan a kai su aljanna magana yayi wajibi sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ya inda aka yi ma'aikatu jabal ma'aikatu jabal don su yi magana shi amma dai an yaki sakalin sahabban annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wa inda suka kashe sayyidina Usman shiri suka yi suka kulla makirci da irin siyasa irin nasu shugaban su Abdullahi ibn Saba ya samu dama asalin shi ba yahude ne ya bayyana musulunci ya shiga cikin sahabbai ya dasa da sa'is irin da yawa kadan daga cikin abin da ya kawo wannan rigima zai iya rubuta rubutu idan ka gani sai ka ce rubutun sek ne ba ka ganta ba kamar sek ya rubuta gwani rubutu ne na biyu ta wannan ba telefon ba wasa ba viber shi yasa ana aika wasiƙa ne da saƙo sai ya ɗauki lokaci kafin mai shi ya samu kuna ji sai ya amfani da wannan dama sai kaga ya kawo takarda ya yi wasiƙa ya duba wani mutumin da sayyidina Usman yake kauna a wannan gari akwai jin dadi sai ya ba amirin garin cewa sayyidina Usman ya ce a kama shi a kulle shi ba wanda ke wurin da ya samu latan umarnin amirin mu'mini na bai da aiki sai ya yi sai ya kama wayansu wai a kashe wayansu wai a yi kaza wannan abu yana faruwa a kufa yana faruwa sha'u
sai da Allah subhanahu wa ta'ala baya da labari kamar ana kama wani su cikin sahabban manzon Allah ana kullewa balle ana kashe musu abinda yazo yayin yawa an ka rubuta mishi wasika sai sa mutanen da ke can wannan gari sai hankalin su ya fara tashi da bacin rai wa biyu wani gina zaman shi ba laifin abin nan kobo balle na karba an kama an kulle an kawo wani an kulle an wani irin daula yake yi ne to waɗannan mutane da suka fara hushi da iyayensu da aka fara kankamawa su yayi amfani da su ya kulla bakircin da ya kulla suka zo suka kashe sayyidina Usmanu radiyallahu ta'ala anhu da irin wannan daga cikin waɗanda suka saya lokacin da rigimar ya fara yin zafi ana son a san me ya faru akwai Muhammad ibn Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu lokacin da abin ya fara yana cikin masu defense sayyidina Usman yana cikin wayanda suka tashi daga Makka za su tafi Kufa su je su yi bayanin abin da ke faruwa ba daga sayyidina Usman ba ne kana ji da kyau shi wannan mutum sai rubuta wasika ya bayar ya ce a je a kai ma Amirul Kufa idan Muhammad ibn Abubakar ya kai wurin a kashe shi kuma yayi da gangan yace idan ka je wuri kaza ya sa wayansu sojoji hanya in kun ga wani zuwa da wasika hannun shi ku tare shi ku kwace in kun kwace ku kokari ku bar Muhammad ibn Abubakar ya gani ya ga ga wasika mirin mu'mini da ya ce ya zo kashe shi sai ya ku ke expect yi mun ga me faru yasa shi ke kullu wayan nan da ba mun da duk wayan nan ababa da siyasar nan da ka gani larabawa ga basu yi amfani da hankalin su suka bar aka sake ana kulla mana irin shi yanzu ganga a ba Saddam kaya ya buga ga Kurdawa gobe ya ce ya Yusuf kuma saboda wannan zaki a kace shi ga wanga rashin amfani da tarihin abin da ya samu al'umma Annabi Muhammad rashin amfani da tunanin mu ne rashin lura ne inda sun lura da wanga wakiya da irin makirci ga a ji a gaya mai wai kuwai tunajen mai shi cikin gare shi gobe a ji a bashi anjima a bari ya ji kama su wanga duka rashin amfani da tarihin musulunci wanda suka encourage shi ya kama da ya kama su suka buga shi ko ba kana ba isa Muhammad ibn Abubakar daga baya ya shiga cikin sojoji a kan sayyidina Usman domin ga wasi ga sayyidina Usman ya ruta ya ce ya zo a yi me a kashe shi kuma sayyidina Usman bai da hannu bai da kafa sai sa shi wasikar nan nashi da ya dauko sai ya zo gidan sayyidina Ali da shi direct a cikin fushi da bacin rai ya zo danka masa hannu sayyidina Ali ya shiga duk mutumin da muke bayan shi muke cewa wanga ba halin shi bane abin da ake fadi ba to yanzu ni kuma gare shi sai na da yake shi kai duba ga stop kuma sai na wasu ba ga rubutun hannun mai kama da irin nashi ci lafiya sai ya wuce gidan sai na wasu ba sai ya mai rubutu abin ga yana so ya yawa fa menene yaya kuma Muhammad ibn Abubakar da muka aiki ya je ga mutanen da ke can bayani abin da ke faruwa ba hannu ka kai ga wasiƙar kuma ka ce ya kai wura kashe shi sai na Usmanu ya yi rantsuwa wa sayyidina Ali abin da kake fadin ka ban da labarin shi ban san awa ba ban san sauka ba ce rubutu hannun ka ya karbi ya duba ya ga eh abin ga kamar shi ya rubuta kuwa amma ba shi ya rubuta ba kuma bai da sani shi to da ya yi rantsuwa sayyidina Ali ya san sahabban Annabi Muhammad ba wani da ke wasa ba ne balle su fadi magana da karya balle har su kara rantsuwa a ciki to rantsuwan da ya rantse sai sayyidina Ali ya koma gefen kuru bai zamna sai zufa ya fara karo mishi to in kuwa ba amirin mu'mini ba tun da ya rantse lalle ko ba shi ba ne in kuwa ba shi ba ne to wani ne wurin ne ya fara nemo abinci ko yadda abin yake tasowa da ya duba wasikar duba na kwarai a wurin ya fara gane waɗansu harafi na nan akwai bambanci Allah madaukakin sarki ya bashi babban azaka to lokaci sai hankalin shi ya koma zuwa rakatibul wahyi da sayyidina Usman ya karbi tuban shi wanda manzo Allah ya kore shi na tawa ba kula gane shi gwanin rubutu ne kwarai da shi ake wanga kulle kulle to da suka ga asirin su ya tuno to mafarin su turo amin kenan kan a ce kobo gangari ya kamata a ce an finish sayyidina Usman in ba haka ba duk abin da suka shirya ya yi wani abu ya wargaje sai sa sayyidina Ali na gidan aka zo aka sara da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
shi ko sayyidina Usman yace bai yadda azub da jini cikin garin Annabi Muhammadu.